Assalamu alaikum, barkanmu da jama'a. Fatan dai kowa yana lafiya. Kwana biyu ko in ce kwana da yawa. Wato na kai kusan watannin da suka yi 6 ko zuwa 7 ban ɗora a wani bidiyo a wani YouTube channel ba game da India Hausa wanda nake yi a kodayaushe. Amma yanzu an dawo insha Allah. Yanzu akwai fina-finai duk wanda kake so sabbi da kuma tsafi na kamfanin Algaita. So ko da ke duk wanda ma san wannan channel din da ma san ya na kamfanin Algaita muke tallatawa. Yawa ga masu so ga nan ba nan kenan sai mu taɓo mu ta WhatsApp ko ta Telegram. Najeriya kake kowace ƙasa kake insha Allah in ka taɓo mu za mu ma bayanin da za ka biya. Duk wannan hotunan fina-finan da kuke gani akwai su. Idan kana buƙata dai kawai ka taɓo mu ka ce ga fim da kake so. In dai na kamfanin Algaita ne. Algaita yin suna fassara fina-finai sai dai ba kamar Sultan ba ne. Ba a sati za ka su burjik ba. A sati wani lokacin sati biyu sati guda suke fassara fina-finai. So ga fina-finai nan dai duk wanda kake buƙata sai ka yi magana ga number mu nan Telegram ko WhatsApp. Mun gode.